ji Allah farko sunanka. Sunana Usman Idris Umar wanda aka fi sani da Usi Madobi. Sannan wasu kuma sun sani da Safwan a cikin wani shahararren fim kenan. To Safwan kana ɗaya daga cikin masu taka rawa a cikin harkar fina-finai musamman na Hausa. Waɗansu rawa ka fi takawa kuma waɗansu matsayi kake da shi ya shigar da kai industry. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa kuma ku yi liking da zarar mun ɗaura shirye-shiryenmu zai rika zuwa muku kai tsaye. To farkon shiga na industry gaskiya na shiga ne a matsayin marubuci kuwa wanda daga farko yadda muka fara da comedy ne wanda ake dan ɗauka da waya, so daga nan ne na gane baiwa ta cewa ina da basira a bangaren sai na je na samu wasu daga cikin abokai na wayanda suka yi nisa a harkar. Ɗaya daga cikin wanda ya taimake ni a harkar rubutu shine Jamil Nafsi, so ya taimake ni, ya yi guiding ɗina ga yadda ake sai na zo na fara rubutu, sannan ina acting, sannan kuma daga baya da na dan fahimci na understanding yadda harkar take sai na fara producing aiki. To ya kake samar da labaranka? Kakan nemi waɗansu mutane ne su baka ideas ɗinsu, kowa da irin nashi tunanin, kuma kai kaɗai kakan zauna ka fitar da tunanin ka kai zuwa kasa? Akwai hanyoyin da nake samun labari. Wani lokaci ina zaune ni kaɗai kawai zan je daga zan sauran wahayi wata idea ta zo sai rubuta. Wani kuma da kamar mu yadda ake cewa ghetto boys, irin muna cikin mutane unguwa wacce akwai mutane sosai, haka kana fitowa daga gida za ka iya ganin wani abu ya faru sai ka ce wannan abu ka samu wani. Kamar jiya da muna labari da wani abokina, labari ya shigo da wata magana sai na ce wannan ma fa topic ne. Daga nan na zauna na fara developing, na dan yi jotting down din idea kan manta, so ina tashi kawai zan je yi developing daga wannan idea ne. Kaga labari ya samu, za ka iya fitowa hanya ka samu ana rigima, me ya haɗa ku sai ka ji kaza ne, to daga nan ka haɗa labari. Tun da kana rubuta labarai ne, akwai wani labari naka da ya shiga kasuwa, wato ma'ana aka fim din shi kuma har ka same shi a kasuwa? A 2021 din nan dai gaskiya alhamdulillah rubutuna yana ɗaya daga cikin fina-finai masu dogon zango wanda aka kalla a rai, wato sirrin kyau, wanda ni ne jarumin ciki na fim na Kacalla Investment. So sirrin kyau ne na rubuta shi daga 1 zuwa 2 din karshen shi kenan, sai kuma wannan sabon fuskar da aka sake wani marubuci ya daura. To ya kake ji a ranka lokacin da aka sa maka kilin kamera kana acting a matsayin ga kuma na marubuci, sannan kuma kai director ne? To ya kake tsinci kanka? Gaskiya ni ba abin da ma nake sha'awa fiye da a ce wai idea ta ce na zo na zauna, wanda za a iya cewa gaman daga from nothing to something idea ce, kuma sai ga kuma gashi abin da yake kwakwalwa da ka fito da shi a rubuce kuma gashi an yi shi a zahiri. To ba abin da ya kai shi daɗi, sai kuma ya kasance a fim din ni ne jarumin fim din. To zan yi rubutu wanda idan ya zo ba sai an gaya min dialogue ɗina ba, na san ni na rubuta ga yadda nake so ya zama, ai ina dan ba da shawara haka bangaren directing. To wannan abin gaskiya ba karamin abu ne. Tun da kai marubuci ne, me ke ba ku sha'awa kuke rubuta waka a cikin fim, musamman waɗansu lokuta za ka fim ne na karkara amma na cikin birni ne, al'adan ƙasar Hausa za su iya cewa a cikin soyayya ba a saba da irin wannan ba. Me ya ba ku sha'awa kuke? Waka ni dai a yadda na ɗauka gaskiya waka kamar tana zuwa ne, unlike kamar wasu marubutan wanda za su ce, although ba ma wani lokacin ba wai marubuci ne zai ce waka a waje kaza ba, shi producer ne zai ce kawai tun daga lokacin da ya tashi yin fim din zai ce ya sai waka kaza, yana so a yi waka ta fim kaza, sai ga an zo daidai wata gaba sai ya ce a buɗa a sa waka. To amma wasu marubutan kuma suna sa waka. To ni da abin da na fahimta shine labari shi ya kamata ya kawo waka. Kamar misali a fim din mu akwai inda na so a sa wakar, to amma shi producer hankalin shi bai sa waka, shi sa bai sa ba, yanayin yadda abin ya tafi haka ya yi kuskure ne, ita ma ta zo ta yi kuskuren, sannan suka gane junansu. To a daidai gabar na so a sa waka a wajen, sai kuma shi kuma hankalin shi bai kan wajen, to aikin shi ne kawai sai na kuma abin shi a yadda yake. To kamar maganar karkara da kai, karkara dama mu dai duk da dai zan ce ma manyan mu sun sani tun lokacin ana irin zaman dandali
hada irin wasu abubuwa din nan kusan a ce zan iya cewa kamar al'ada ce ta bahaushe a hada da ya wasu abubuwa musamman a karkara can sorry karkara ne kauye yawa musamman a kauye su suna haduwa irin abin da ke a irin wannan abubuwan ba wani abu bane shi wannan noma ta to menene farin cikin ka idan ka ga ka zauna kana kallon fim da ka rubuta kuma ka karanta sannan ka zo kuma ka zama actor a cikin fim na farko dai abin da na fi shi ne mamaki irin yadda na jajirce na yi abin nan tun daga farko har zuwa lokacin da muka ajiye sai ka dinga cewa kaga wannan ba abu tun daga farkon shi saboda shi labari marubuci shi yake bada komai duk abin da za a yi duk wani motsi shi director kawai yana fitowa ne ya faɗa ga yadda za a yi amma duk wani motsi na cikin fim marubuci ke rubuta shi so idan ka zauna ka ga kai fa ka rubuta wannan abu sannan kuma ka ma zo kai acting din sai ga kawai kai kamar irin ka zama wani jigo kenan a wannan tafiyar sannan kuma Allah ya taimaka mutanen gari suka so shi fim dina da ya shahara wanda kowa ya sani har sunan fim din ya fi shi ne sirrin kyau na fito a matsayin Safwan wani yaro ne wanda kusan baban shi ya shagwaba shi so sai shi bai tunani ya kai aure ba sai aka zo aka yi mai aure a daidai gabar ya dinga wauta da matar shi bayan ya fita kuma sai ya haɗu da ita matar wanda shi bai bari ta bude fuskanta ba a gida ya haɗu da ita a waje kuma ya gane yana son ta to haka ya zo ya ta da na sani ya ta shan wuya har Allah ya kawo dai ƙarshen story so yanzu haka dai fim din nan har yanzu yana nan yana trending zance a arewa don duk kira yawanci akan shi ake kira wannan bari ta dinga gani ka wata da hawa ya kace ka wata gun babanta aiki zan yi kun ba wani ake da sauki to yanzu da gani sa hannunka mu gani a gurin sa hannunka a gurin mu gani to ya zaka yi dama a'a no ai baka tuba ba zaka ja tsaki gaba ka daga shi ka cire shi a gurin tukuna da zaman zaka sa a wannan bokiti yan uwa sai ka bi shi ka duba ka juyo mana zaka da mu je okay mu je inda rayuwa a ce kuma wanki ma mutum sai ya da kanshi wallahi umma wankin nan kawai ina da yin shi ne amma wallahi kwata-kwata ba daɗin shi nake ji ba kun banda abinka ka bi so kake ni na zo na zuwa na yi maka wanki ni ba haka na ce ba umma da ina da kuɗi da duk hakan ba zai kasance ba oh Allah to kuma akwai kuɗin Kabiru da ka sai na sorry bari oh Allah to ko akwai kuɗin Kabiru so kake ni in zo in tsugunna in yi maka wanki Aba Kabiru kai ba mai mun bane Aba Kabiru kai ba mai yi min wankin bane ai kai mai yi min ne ba sai na yi ba ka zo na kai ta surutu ki daina kallon shi tsaya kawai a nan gurin ajiya kada ki ka zo na kai ta surutu ka Allah zauna shirya kai ta sorry barin sauki ko ki dikin tuna ko sun fara riga ka zauna kai ta surutu Allah shirya ni zan fita zan je gidan mama Mima in ka gama ka share gidan tun da ka zauna kai ta surutu Allah ya shirya ni zan fita zan je gidan maman Nima sai na dawo kafin dawo ka share gidan gaba daya shike na umma sai ke dawo umma court no sai kin koma wannan bai yi ba to yanzu kai ko akwai kuɗin ma ai kai bai yi min ne ba ni zan yi maka ba ko ba haka ba zan fita idan ka gama ka share gidan dan Allah duka zan je gidan maman Nima to umma sai kin dawo umma Koti yawa ban ba mu wannan lafiya ai ba shi yake ba shi ne ma wai ka sai wani to an gama ne ka da rubutu da wannan yara to tun yaushe ma action
sorry kada mai nisa ai na ce maka dan dauki wannan irin are ready mun bar da rayuwa a ce kwamin wanki ma mutum sai yayi da kanshi kai gaskiya da saki lafiya Kabiru na sai su fama surutu kake yi kai kadai. wallahi umma wallahi wankin na ina dai yi ne kawai wallahi amma ba jin daɗin shi nake ba to in banda abinka sai a gurin kake ba gurin sai a gurin To Kuma- wanda abinka Sorry. Kabiru ka dan yi shiru sai ki dauka kadai. wallahi umma wankin nan kawai ina da yin shi ne amma wallahi kwata-kwata ba jin daɗin shi nake ba umma Kai in banda abinka Kabiru so kake ni na zo na tsuguna ne maka wanki? umma ba haka nake nufi ba da a ce umma ina da kuɗi da duk abin nan ba zai zama haka ba to Allah to ko akwai kuɗin Kabiru da ka sai na zauna na maka wanki ina maka wanki kai ba za ka tausaya min ba Oh Allah, to ko akwai kuɗin Kabiru kamar ka sai na tsaya ni ina yi maka wanki? haba kan yana dan kan ya zumbura baki shi ne yake wani yake cewa haba Kabiru kai ba mai mun bane ka zauna kai ta surutu Allah ya shirya ni zan fita zan je gidan maman Nima in ka gama ka share gidan tun da bana yanzu yana dan zumbura baki daga nan mu tashi iko amma fa kana dan koyi fuskan kamar na faɗa maka da tuzo din nan Ka tsuguna kan. ka gane ka dan tsuguna ai kana kallon ta with respect ka gane amma shi saboda Allah dan dole nake yin shi ne ko menene wallahi kawai ni wallahi wannan abun da ina da kuɗi ba ni zan yi shi ba wallahi umma ka gane kallon ki daga ki missing da ake ciki dan yanzu ni ma gurin ana kana wallahi aboki na ina cikin jama'a kai ma din Allah ne ke faruwa Na ji ka ce kai ma din. yanzu dai action fresh eh Ina kalla coach sai ki ga kana kallon kamera ka daina hankali